alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da sirjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai koyo kan da bai taka na ganda taka koyo kan da mai taka albairan da hikati bai irko no gobe hikan te kabisa da hikan gogate da hikan mante da te madana ga ciya da sojin da halla sai dumante kasin da me asin da hirri am tabbatar da yoga da yokan ba da kudu da yokil ko na san ba suji ta kare kul marganta ce sujo da halla sa tabbata wundo bore ga da sahabai ga da wore kan na sahabai ke banda ganin da buryan diyan karkayen do irka sige subananta tarifai wandunka sigira zongo wara cikin litacenta Umar bin Khattab radiyallahu anhu akisa gwari yagganta harban kirdi Umar awal khilafa ra ko kan Umar gogoi Madina kwarara adil tarai wa kadhalika nabun batiyan don dun ya fantayan damo kan Umar bin bodin wonno aga sun sunen go sai karra dal kai ko Umar goga hantar kai alhakai ce tabbat barkan ne ba ton di rayu mutum dai mai wodin kan mutum sai guna Umar bin Khattab radiyallahu anhu amanin ko tara guna wadin banda sigin ga darza guna haifu Umar asigun kan ya bonko nino bumbodin mo no ga handa ka bindi kwarara man kai kulu kalin ba hikara ma na tarkai go maino kan hawai wal maino go sakullara walmayno manji jirbi ifo non boragan jirbi mayno go haddare fo dimna go gati woni fondo da umma jirbi go kwara ga hanne kana fay aga mana ga hanne ku ndi agun aga hanne ku ndino kadde wat ka tabbatan de ka kwara ku dajje dite wati bora ku du jirbi alwato din umar ka ku fungu ndora ka tina fi cini yawo no umar din kilafa man da ne ci tabbat kun din mai go gal bore filla masmila hali ko kata ke jirbino wal masmila hala goy foni te kan iko kuma ya hantum wali ko ka ya hantum ni wala tiyarra zami hinni ga ba borasi goy fono borate kan nan bora ma wacin dila bu bandabo irko subhanahu wa ta'ala borate borate don ya hari biji kan bore nge bungunan da to tare irin kurbon ko ne wa kadalika da labu koyi aran dile kalifai kayan timana umar yan wa kadhalika nabore kayan hunkuna ran naran go don dai matkini nge mere teda wa kadhalika namat kan bumbe go susne nge wonsi tabbat hunkunir ga dibora ga nge ya koyno agin go sambal umma kulbon borasiya dinga tarke dinga asiyada ngande ku bande ceri agi al hakaitam wadi manda gum baitam agi ba fune kan kama annabi alaihi salatu wassalam tabbat agar bon ko noni dumaga annabi ne burkul kan il wakilan da yar umara mi ci fokatun tarke mi sai rahay fo bon ina hayaye kadan burakan mara ngur bura sundan di tarke ga to irko subhanahu wa ta'ala sundan di buraku ga ne ni hun kur bura mo ko gorin karfu berora asfatta ku indi hanka hana ga fatu mo karam ce dorin tarke ci salim burakul gayi in fonde kuddagu zamce filan no go bisti wone amante umar khalifa sarara bal umar khalifa ati adil tarai da nane ku banta fikar umar bumbodin bonugo ni mo sai habayra kan macin da waziri gaddinye fo kan umar gaddi ya no soji fo so rusu fo umar bandi bumbodin bonugo windi agu windi kina agu windi zari matkid dikena fo ya mo kazalika yegi kene kutuni bo bara sun sune kamar borin bungu sun sune ngi wonse amma hun kun boram ko goringa fube rora kamar yake cikin fice ta sai labari bore ko kaga tuti man ci hala adaltarai da muna da mubakis ne ce bun bai dingai bon ibo ba kulu man ci adaltarai wa kadalika da talka al hakikin da maga sai ni kun da sai labari inma banan nukan ikabarasi boramu sun sune maino go ko wo maino go la ko wo wal maino go ci aga hay kan ga dorandi wal maino go ko tere jini
wal mai no bingum garasi wani ni sambu ima hantum hay kiga hantum wani bandi musammu nge ko bale dari nge kunce da kiga ya sambu in ko gato nan la ko yiga nge mo mutul de sikka ka or mana take mo ki dorandi kingay ko tere go bodan ka so ki talke dorandi hay ki kon da hay har bandi ki ko subhanahu wa ta'ala ni qur'an ara he ara ki man di ko ke ki man di ko subhanahu wa ta'ala da dai fashi fo kan daran sai labari to aram fiti aram ma tabbata yin ci misara aram musu ko kan bure mun jahi sare bon aram mi dorandi banda aram yi ko kin yin sai karan sai yi wani sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu bumbodi ngo nogo min ningo wasi asagor ko bor fo kulbatu matkir gidiya insha Allah tabbat don de yenno kuna bor kul kam Umar awan ba kuna kati mu don don Umar kanim ta mura handa kam morai gaba kanim ta hake ba kuna filla yar morai gin sabun buyan banda gini al morai kani danga filane makka halukun kuna idi hay kam ba mu bon ko ne kayenti kayya iwal kilafa iwal ko tarai alfay kan da ba Umar wani shi ba ma Umar isi ba kalo karra Umar furu amma zan sai in ad tarki yo fote ce halun kuna talke shi kin ngai to tarke mi suru dai ko na ran jarraban cikin fulalo ar mi suru gidi hay kul banda matkan zarbe gidi talka Umar ko ni agidi bon ko ni lar mi re banda Umar Khattab radiyallahu anhu hakika a wani kadima kan ta aslam anai han koy fatta kamar gandu Umar tin bine il goga su fulay ni ma na go su sunay wonsi tin bine anai kala inin nunu fofon nei kan goga di madin kwara kan boga lokaci kan madi nuna din anai hen aslam nin koy la hare ay goga nunu fofon ne am su gate burfon no kay man jirbi irin koy dai kan mo redi ngen jirbi anenge dirkin dirkalin ka kasaban duwiza wa burfono kan wara annur fusu wadin banda ne kusu dake an harbi do ku sodira fil fora ile tonje mu moro wara dan kusura nam wa warao zanken gwase kan go heni ga zanke ji ke kala to na ke heno ago bago sine dorandi Umar ka warado ane ko nun non fusu man sancilo wani bandi fono go se kuso bon zanke mo fo sino zanke go gi bo bara Umar se tabbat nuna o ken de fusu hil no ke wazake hilanda zama zake girbi hare no ni gen girbi hare hen ni wote wani manda ayyir ko subhanahu wa ta'ala dan inda Umar yan game Umar al-Khattab kan kirwan amiro irko faya irko ma ida hakika Umar ga ko bara go sala amma man Umar bai amma bai har Umar gurin wannan go sala da lokacin ka Umar ma san wani hiro Umar ya maka kai sallama bara sai ko ne Umar da banda bare bai yariya aslam ne go zuru Umar bande Umar lakkalaitun ago yari ago gade kuma na bai tilmalo do ago koi Umar da kidra a digidira kala ka furo bitul marura al feri al mangaza bi feri asambu al kama hamni asambu wadi asambu ji aslam ne imanu aine Umar sai ne ma jannate ne sannan Umar Khattab radiyallahu anhu ana sai mora ne ne hanjal anan ni canda Umar wanji ina haifu ne jannate zama yani kalimanu anin ce wai ne min ha kayan do hane ni ge zuru bai san bai no ana ce tabbat e jin kin zuru bai jannati ani to morai Umar da sako fatikar kin da sabo asan muji yar mun kazalika san mun wariya ai kaga san mu so kai kuma da kidar ka ka warado ale wa warade ka kai ga ilmu go tikir bandi Umar ka bumbori ngobo agunu na fusu agal kama doru an waro dake ya hannu waro kanumu yar mu kadalika umman na har sambu akan niki sake gini an waro ta su kan zake shi bumbori ngobo non kan zake kan bai dikin ane zake to maruka aga fe ni zake ta ga sambu dai ce loma afokul mera
zakeo idin wakali kungu umar kan mai yuna yake no hayi han ane to ku kali zake ku kani ko waran anumar sabu sabbe amma mun umar da halaka so umar na to suwa dimbi kitun mokoy amirul mu'minin do filla ta haykan di da a zisrai janga ka go ha go tin ka adlaran si mokoy mi ci wuce tabbas matakan ni cikin dai no a tiga adlaran si umar bar kan ku jado kai ta aslam ana sahin aslam tabbas zan kayo ai ka ki ga hinira da mu fasi bi alhamdulillah ai wanji mu kalam bar kamar ganin zaki kalam tabbatan kai haru ifraha halin du jirbi wani sai ne bar kamar ganda ai kadime zan kai zamar hakuno kije ha tabbas wani mu te ko ne murado feri matkan ni diada wa burakani adimo boyo kuyen wa burabi tusme zadi hinai abika umar majlisara kene ngam ka kici amirul mu'minin si kan ne di morfo kan ga hawo ko tara kabisa kala ka sama ni da biya goran dano hawul wa buran banda bari umar bin khattab radiyallahu anhu awan tazani ga hansa ka bagumo boray mirgana mosmoso ifjir su bananta tarife wondunka sijir karrar ga tiyan nabiyan mai kice tazani tarife ya di mono iri di morsu bananta danga umar ya danga Uthman bin Affan yankan ga hukaka Ali bin Abi Talib ya Talha bin Ubaydillah ya Zubair bin Al-Awwam ya Abdurrahman bin Auf ya Khalid bin Walid ya borone yan irga hukaki kise itadna tarifai wa kadalika na sahabu bayan muhajiri da ansari haifu da tabi'i kalam ka alfaqti ma mai da bonkon darzantai kayan kadima addina ce ikise tazana tarihi burkan wanda tarihi ya da monir gidi bur ya san tai kayan da dina doran dina islamai doran di garu mu ne sai zikini zibanda matkid dikin no kisai ya da mono kise biye ko windika sahaba kise bande burkan wanda tarihi ka tumbur lalera danga ba jahiliyan umayya ubay bin khalaf yan ikise tazana tarihi wa kan wanda tarihi sijir kay gotonan di ay al-hasan abubakar ay dirko subhanahu wa ta'ala ngware ko kukan ne ga sijira to lenda siyarra irko mir murgum nura irko mir murgu jannati firdausi anas bin malik radiyallahu anhu ana hakan ne mama candi han fo ne ji umar ja samu jeri bambatiya tigina kan go umar ja samu hakan to tigin jeri hinza ta hakan to tigin jeri ta ci kai di umar ja samu katun matkan umar godin go no jiri akoli jarin bon wanda man umar ga tagal san mun murra ngi je sai bo aga tagala jar dai matkan kuna ni di bore kengo don go tagala matki tagal jar da ya tete to ya no umar khattab radiyallahu anhu aga tagal jari talkai kadimi fondara katarata ane umar borno kan gunnin ya fanta halman wasu matkan imam az-zahabi rahimahullahu ta'ala akan danga tira kan ciyarwa alamin nubala a wosalan umar a wani dunya fantan shi nara ane umar a ga bankare jenaral a su bankare hannadan ya nuna kwawo kayan kwayi birsan sanu kwayo kan birsa zibai wa kadalikin da bata kuma kan furkwawa ga umar man jigiri kwayo na hannun da man jigiri kuma kwayo dun barmai wadin man umar a su bankare kakatu a sun yi bankare sakon bankare su kuma tenu gaga kwayo banda biri yar mu no kadalika umar bankari kai ne ismaji isbe jandi bankare o mu umar ak bon ko ne ziyaran da inge na min din da habaira umar bin khattab radiyallahu anhu tabbat bon ko ne adilno a wani kilafa an sai da adil tare kuma ce kata da na min da habaira dinga korganji gobu kan gase ak wani da bandi burkan sahabci tibai wal burkan haddare jahabura ngodin gonno ka ke boramo amma la hakwa ni ta ami yekno koyi wani man umar bin khattab radiyallahu anhu tabbas nakan abu usman nahdi a gane hakike ji umar ga cancan di kan a wani ganzamo ce kan bankara a wana sayyamo yarin mu kadalik bankara gazon umar ga kala to kan bankara
kan bai sai yar mu kadalika aftonan kan ga kun da mutum marsi Abdullah bin Amir bin Rabi'a ane ay hajji kamar gan Umar hajji fora ane wallahi kai Umar gana ay man diar mai kanu ni ya fanta ko ma kan mun ni ya fantanda nan kan Umar bu modi ngo no gotir waynala asban kare ke kentadan kan ga sutura wayna ga ya da mu no asun tikar asu hukum kar nan kan ato bigo non na gorbi woni cire ya no Umar aninga hajjo kul marganta ce da Umar bin Khattab radiyallahu anhu tabbat agabo da wati agabo da yamar ya da mu no kadalika Umar bin Khattab hakika agun din ya fanta wadin banda gungun la sabu agin gun da kire mu Umar bumbodin gabon asadda hay kulkan gidin mana haram wala al hakwani wal talqi al hakku amna gungaga wala mutun gundora ko foga wala mutuni ya lora makan Abdullahi ibn Umar kan tumur iza roga ne anen ga babu lokaci kulkan bore genje haifo kala furun dora am ka furun gundora ne ko ne amne wundo bora kul marganta ce aran mara hange feri kama hakika in kuna aina kutubti aina bori wati aina bori yamar aina yawo da yawo ganji aina yakin da yakin ai sibe midi bori mati wani sai aran kan sai wundo bore aran ma bai kan kuna mu gwaranga igaran guna matkan zaibana daji hamcire aga gullunda to yanno aran bai kan aran kan sai wundo bore hakika mu ga da karanga gumar mai musu igaran guna mai musu arramu kukan kan haike gan jarra arama bai kan wani mutai sabo kan muna da mu ko kan mana haye da zambo da gudun nun dara yine haikan ba mi mu ilin mun dora ya no gote wani sai aram burji karam mu mutaram humbur ko subhanahu ta'ala wani man daram mara hange te kama wallahi arramu kukan ko ta haukate haikan ai ganji kwara boraiga zam sai ya amir mu'minin wundo borno wallahi kalim gurge da borasi gobo kai warakar kalima labu kaba matkan ai tare boran zaban dinda ya da munu kazalika ai sandan da boraga zamce borawo gundo bornosi ibn sa'd ana har kono Umar bil Khattab radiyallahu anhu adinga ha ma ko agogun amma na muru ku ciago kanema muladna gonwa lokacin kan Umar diko ciakan baran muladi ane bakhin madalla ane so amirul mu'minin mun dora an wala gon wanta tewon wa Muhammad al umma go harira lokacin kan sannoci ko ciago fatan da zurai mulai go ko ciakan bara dan ko cia bai hakiki do tija ba muladin tanga gano kan ko ciago ka fata sonke ko ciago bi hin muladin go kan bara ngono ile wasi ba kan ni ba san ni ko ciogawo man ci hala wari ko no ko ndu mo ko gun wa ko cam bu ma taw funu man ci zan karo kan ga hawfun bu modum mo no ko kaadi mai mo se madina ko ara kalera ko ara bande kalera akum nukum na haika akum na haika akum ni kum ndu ke da ka sirra arana du dare kenen kam mana zo te den kan akum kuma la de ni mo no Allahu akbar katada ne hakika Umar bin Khattab awana mangaza walim ne baitul mal mangaza kila barakan kamra go kasi ne mu'aikib kan ga hawo da baitul mal gadinya kan ga baitul mal gadi ngono hanfo an mangaza kula habu ibo jine to kun wora kala di dirham yifo lokacin kan mu'aikib di mana dirham wadin ali kunu mana zaka kai ko kan go marhamira ne ko marhama fosi mu'aikib ne lokacin kan dirham yizo no ko chati dalay zo ni no mana ko chati ali ngi banda barin ko in kwara in go ka ban ko in kwara dan go kan go goy imman go wata masokole ra kan kai ka ginga goga kunni kumna wani di haifo kan zaka in kiga yi dirham yizo kula ne ibn ko chati ngo mo be halin ngi go be foti an banda bara kun kwara ana lokacin kan tofu kala biyo fo kan Umar tamba aka kin ya ne amil mu'minin no ne ngamaka
anen ka Umar do kalin ka taban dirham yi zorin Umar kambara anen zangi dirham wodin inga mina kusara Umar ninga ce hen mu'aikib so indin gama yano gono so ninwo visa ninga ba mai halcan dino ibo ne ce ni ce talifo ne ce ni kan ni konna yawo anen gina ce bani sanni fo dino go sallawo ifo kitin sanno mana Umar ninga ce hen mu'aikib ni ba annabi al'umma mai kan gamno in can da idrami zo kinara en do hani inne amilul mu'minin hundo warira afoti ni idrami ko samu gono bayti malora kan ati al hakira wadi si dirhamu wa atama yitin baytul malora Umar ga hansa ka sandan di ingi iyalora har mai kuma so bincike do hare hay kukan fundo rai kan fatta Abdullahi ibn Umar gani radiyallahu anhuma ane hanfu aine yo fodai ane kan ni yadin da yo fa bono ane ni yadin sambu kurkoi bandi ya ko kuru kurkoi din bande yadin ingir murai ngin ka makaga adi kuru kala ko kana so ati yo beri ane lokto kan ngi dingu yadin beri ati yo beri anasu hala to ran kan yera tin gabu ane ni yadin boy kan da habu umru kan yer kudu mana hay kan du yadin ga ane lokto kan in kan dayo aka hau mana yoyi kan gaira ane Umar godi kun dingi mo sai habora kala di mana yo ani Umar ne madallan da yo na so ne madallan da yo na so yo wani kan na so ane mai wanda yo wani ne ina ce Abdullahi ibn Umar wannan ane madalla ane lokacin kan ma ba goni madalla ane ngi ya kirin ka kal warado anen gina ce yo wane hakika ai wannan kula ni ngati so yo wane wo nu wanda no ngina ce wallahi yo wane wannan ai ne dai no nu filana har filana madake ce fiya na san mu ne ya anen ce to abori gumo tabbat nu go kan ce mu goy hannanu amma wa kai ba diga din bi kutu subun ka habu yawo ma nera dan ya nera ni no orjin wani kan ya dai dan magayi ai goce cin ga alfarma hay ken du riba ma kulli timma na baitul malora Allahu akbar ya ummu Abdullah ibn Umar ti zama Umar bin Khattab radiyallahu anhu ala hakika tabbat din wani ce lalle ne ce goki yin sabunda Abdullah ibn Muslim bin Hurmaz aga filla ko Abdul Ghadi ga ane hanfono Umar bin Khattab radiyallahu anhu aka kafur mana labu fora lokacin kan Umar ka kafur labu dira kasun mana labai kayarra Umar ga hauzu kasun mana dimashq labura kwar fukati ni jabiya ane Umar kun kwara dira aka kasaban da kan Umar tibma na kawra har hannabo yari munu kwayo kan go Umar ga kwayo kulse yake kala to kan kwayo diba dun boro a toru wani man kwayo dibi ane Umar tin da mana ba bonta bai yari munu ba fulsi Umar bun wara hala to kan waina ago Umar dorandi lokacin kan Umar furkwarara Umar ne wai ke mana kwara ko bai rukan ko kwara ku da bari albaraka kai an Umar ku bai ni Umar nati ai ga bar mai yar mai tumaru ra kwai kai ga nan zaman kwai wani sai wani mun daga jibi ai kwai wani mu kan ga mata mu koi manu wani banda nungo kan bakku nungo kan to din ma bakke ce ane muradin bin da beren da kula koi ka ban kare kira ko san muka numar makaran aseni ni mana katan umman ne kwai ko dum kwai wani ban kare ko dum ban kare wani kan ga bana ga nyalo iyo marti ban kare wani mati ni mana katan umman ne hakiki kwai wani ai man te gadan ai shi kwai wani da wuyanda kwai wani bere ane
wayne kwai zina nin kwai zina sambu anin ga harmi ngu monsi bumbodin waye ka bakku ngu monsi non kwa ko na kaddara abatta kwa nun sun kai no ko an ni haddan dama bayan ga umar khattab a gaban kare yuna ita ya dinda dai amma ka barka da fanni wanda al'adu kan umar gace bayan ga lokacin kan umar da bankara da sun kadan anin kwai zina da kusa wa kadalika nazibo biro fun kwa ga ba kwa mana hana sonke bon kono ni ane mo te tundum ken ni simana bari kam mon nikaru do mir kwaro ne wasu kan bon ko ni bir kara isba fura rab mana yugo isba boram di kwaro ne rayo mon dingi windi wote narum kan ni se bari kam bon ko ni windi ngiti ko kan se bari yon kan ngidi ganu kati ni mana barzun lokacin fi kan se barzun on umar karabon kalmar godi bar yodin a godi kizan kam umar ne hay bar yodin gayi ni baro gayi umar zumbabo ane man bai hala aran kwaro borai halaran kar shaitan bonno bo wida bar woni wo hakika a matkal mana shaitan dai no karan kan dai man ci barno woni waye ti ai sunna muradu ya wono umar gun ya fantan da har man ci musu tabbat umar radiyallahu anhu hakika borno kan atidda haykul kan ce mana haram am furun gundora yar mun kadalika haykul kan timana haykan bo samu ko dunyiga umar teddanda maskan sal bin abi waqas fillah ana han foni be kisam bo foti umar ti kafun bahrain labora turara chadan te yaki kande mis nganda amr kikan umar ti ikanda mo be tilmaro maga kulum wanni wallahi ay gaba turara wa yu borkan wan turan ne fiyan kan agbai matka yin ka zaman kwara bure fi lalle da dai du burwon duma kalem turara nasi amdu ka zaman mana kwara bure fi umar kwara barakan fi amana aska ane umar ce kanda ay gwani mana turan zaman yan ay gwani ne sai yan mo ne be matka ga zaman amte mu da azire ka burfuku gudunga hako umar na sai indin wana muradu man cinin ne ba ma zaman burfo ne ba ke ce burfo kan nakanin ana sai ifo ce man ai ana hankan sai ai tiba ma fai ai go humur turarawo zabanin wadinga wa kadalika na fayin wakan ya fai gugu wa kadalika nakan da kan dodin kan sai go humuru tabbat nim su ko kin kan ba nan turara hawa din da jin kan baga lalle mu turara hawa da jin kan baga hakika bai tilmalo ramu nago imanno aga fondo ay go humuru kayen do hane im so ke kayen da umma jini kay ha da turara na hawo kan da jin kan baga a wannan alhaqo miskine wani ay go humuru halma ci musu wani sim mur turaro ne im ci mur fo kan ga hagun da mati Umar bin Khattab radiyallahu anhu ay ka Abdullah ibn Umar fillah ale han fono Umar gogor bore game a gogor yawo kala morfo kan tabbat afunu wongu fodo wongari fo kan ka afunu wongu fodo to lokacin kan wongaru to kwara ka sabanda maryam be fo go modu mara lokacin kan aka goro umar di matkin mari da ko fondara umar ne imal buran no mana dinar zambar fo inno dinar zambar fo ayake ne ko no tun to ate dinar zambar fo ko dirham zambar fo yek ton ta dirham zambar fo ane wato ta dirham zambar fo yek ton ta dirham zambar ta ci lokacin ka alburam modi no ngo babu mo dirham zambar ka zambar ta ci alburam modi ngo no tumi dirngu wansi amma ba tu umar yek ngo ko ni lokacin ka alburam dira ngono ine umar sai hakika lili kubara no kala hawindi no yan ko dun non tewo na kelim ni kubara no kala moram hawu moram murin mum tumi dirngu wansi bat mara hakika no yore agu humburandi umar ne wallahi da dai duma cikin adira ai zagoy man diya wallahi no ayi dirkanu dirham zambar kannan kammi in ko subhanahu wa ta'ala ko dram kai zambar wani hakika mu duma hannan il mare ko fondara ai man di ma hakika ni sai kanga bana burki mare ko fondara man da hakika sai kanga ka bana wani sai no ai zabyan kulu kalim ne ma dirham zambar ko Umar bin Khattab radiyallahu anhu halakato
awan bakkara wa kadhalika da su sune yin agoda ruku ago kani koi bore mi gar masu insha Allah indi rawara irgidi kayin fokus ni bora ay kal ko cikin lawmar kinara insha Allah bore mi taha idrosu bana takanti tarife won dunka sijir kar da irgidi umar yan tarzanai abubakar yan usman yan ali ibn abi talib yan kalamu kare hukun zaro afirki ma mai wa kadhalika da rijali kayin ba kunai barkan wanda kisa a gwanda tazna gwan tarifi na kiddu de riko ma da mizan hasanat ila min ikhlas na kira tilkum ya firsi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh